Allah ya rufe manzon Allah ne Allah ya bude manzon Allah ba wanda bai san annabi Muhammad ba dukkanin abin da yake rayuwa to ya san annabi Muhammad ba girma ba ne a zahiri muraran kowa ya sani ya fahimta to akwai abin da manzon Allah zai taba ma wuta ta ci shi barantana kuma wata gara wafatin manzon Allah 1500 da wafati amma har yanzu gashin manzon Allah yana nan gidan tarihi sandar manzon Allah gara bata cinye shi ba girma ba ne girma ne Hey Mike. Okay. Sallah. dan waskakke ne kyakkyawa ne Akeke. jarumi marakin maza kawil akawiya mai taka dutse lotse irin ka babu ya wanda yake itotar aljanna ya mai suka a take a yanzu a shuka nake nufi ta dabino da ya guda 100 a Madina har yanzu dabino yana nan ana cinsa sarkin da wai gashi sa guda ɗaya fa idan aka tsoma lashi a ruwa duk wata mace mai ciwon ciki ko namiji mai ciwon ciki ya har abada ya gina yinsa